إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زامو cigaba da darasinmu na tafsirin alkur'ani mai girma a cikin suratu nuh alaihi salatu wassalam a wannan rana ta biyu cikin wannan wata mai albarka na ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu da dukkan alkhairan da ke cikin wannan wata, ya karba mana ayyukanmu. Allah ya mana afuwa, Allah ya mana gafara. Jiya mun karanta aya ta farko, fadin Allah madaukakin sarki, inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Allah ya ce lallai mun aiki annabi nuhu alaihi salatu wassalam zuwa ga mutanensa. Mun yi bayani annabi nuhu alaihi salatu wassalam shine manzo na farko da Allah subhanahu wata'ala ya aiko a bayan ƙasa domin kiran mutane zuwa ga kadaita Allah da bauta bayan karkace wasu da bauɗe wasu da bautan waɗansu ababa koma bayan Allah. An anzir qaumaka, Allah ya ce ma annabi nuhu alaihi salatu wassalam ka gargadi mutanenka, ka ja kunnensu kan abin da suke na kafirci da shirka da Allah, domin abin da zai biyo baya ba zai musu daɗi ba. Mun yi bayani cewa tsari na Allah yakan tayar da manzo ne ya yi bishara, ya yi gargaɗi ma al'ummarsa. Waɗanda suka karɓi saƙon Allah suka yi imani suka tsaya akan ayyuka na alkhairi, to sai a musu bishara da tanadi da Allah subhanahu wata'ala ya musu na alkhairi da gidan aljanna. Waɗanda suka kafirce suka juya baya ga kiran da manzanninsu ko manzonsu ya musu, to sai ai gargaɗe su a jakunninsu game da azabar Allah da kuma mummunan al'amarin da zai biyo baya. Allah ya ce an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim, ka gargaɗi mutanenka kafin azaba mai raɗaɗi ya zo ya zake musu. Domin duk lokacin da mutane suka fada cikin kafirci, suka fada cikin shirka da Allah, bid'a ko waɗansu munanan ayyuka, to waɗannan munanan ayyukar kaman wani alam ne ko alat ne na a gayyato azaba akan mutanen. So daga lokacin da mutane suka fara saba ma Allah, to kamar sun ankarar da azabar Allah ne ita kuma ta taso. Allah ya ce to ka gaya musu, ka ja kunnen su, ka gargade su su daina kafin azabar ta zake musu. Wannan shine abin da yawa cikin al'ummar mu muka jahilta. Mutanen mu sukan dauka za su saba ma Allah, su yi abin da ransu yake so, sannan kuma su ga abin da suke so. Hakan ba zai yiwu ba. Wato akwai alaka tsakanin sabon Allah da azabar Allah, alaka mai karfi, automatic alaka. Daga lokacin da aka fara saba ma Allah, to take azabar kuma takan taso. Abinda ke me da ita shine a bar wannan saba ma Allah. Wannan haka tsarin Allah yake, wannan haka sunnar Allah yake. Kamar abin kunna wuta ne da yake ɗakinka, an kulla alaka tsakanin
zuwan hasken wutan da danna wannan switch da ake dannawa wutan ya zo. Daga lokacin da ka danna daga lokacin wutan zai zo, daga lokacin da ka daga daga lokacin wutan zai dauke. Ibnul Qayyim ya ce to haka Allah ya kulla alaka tsakanin azaba da wahala da shiga halin kakani kayi da sabon Allah. Daga lokacin da aka fara saba ma Allah to daga lokacin matsaloli kuma da su taso. So duk wanda ya dauka ko al'ummar da suka dauka da su saba ma Allah sannan kuma su ga abin da suke so na zaman lafiya da kwanciyar hankali, to ba zai yiwu ba. Ba su fahimci waye Allah ba, ba su fahimci kuma yaya sunnar Allah take ba, ba su san kuma yaya al'amuran suke gudana ba, ba a taɓa yi ba. Annabi Yunus alaihi salatu wassalam da'awa Allah ya aike shi je karantaswa, ya je ya kirayi mutanensa zuwa ga tauhidi, zuwa ga shari'ar Allah. Sai ya gamu da mutane masu turjiya, ya gamu da mutane masu izgili da tozarta shi. Suka yi abin da za su yi, sai ya yi fushi, da ya yi fushin sai ya tafi. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله يتي وذنون شيني النبي يونس عليه الصلاة والسلام إذ ذهب مغاضبا. الله يتي يا تفي يا برمتا ننسى. الله يتي أتشكم بشي رنسى يا باتي fazanna allan naqdir alaihi. Allah yace sai yayi zaton ba za mu yi mishi komai ba, ma'ana ba abin da zai biyo baya. Kawai sai yazo ya hadu da tsautsayin jirgin ruwa, wanda tsautsayin ya rikide ya koma fadawa cikin ruwa da hadewan kifi. Fazanna allan naqdir alaihi fanada fi zulumat. Allah ce sai ga annabi Yunus yana roƙon Allah, yana addu'a, yana neman ɗauki fi zulumat a cikin dufai, ga duhun ruwa, ga duhun kifi, ga duhun nitson da kifin yayi da shi a cikin ruwa. Allah ilaha illa anta, yace ba abin bauta da gaskiya sai kai Allah, subhanaka tsarki ya tabbata gare ka, inni kuntu minaz zalimin, na kasance daga cikin waɗanda suka zalunci kansu. Wato da'awar da aka aike shin akwai lokacin da aka yanke mata. Duk annabin da ya je iya ƙarshen lokacin, Allah ne da kanshi yakan ce mishi ka fita. To fita lokacin bai yi ba, yana haɗe da matsala. Lokacin da annabi Yunus ɗin ya fita, kawai sai ya je ya taras da jirgin ruwa ya yi lodi. Allah ya ce wa inna yunusa laminal mursalin. Allah ya ce wa inna yunusa laminal mursalin. Allah ya ce kun ga annabi Yunus yana daga cikin manzannin Allah. إذ abaka ilal fulkil mashhun, lokacin da ya fita daga cikin mutanensa ya tafi sai ya je ya taras da wani jirgin ruwa mai lodi ya cika fasinja, an yi lodi. Ka san akwai lodin da zaka je ka samu saura mutum ɗaya dama, to sai ya samu saura mutum ɗaya ake jira, sai ya shiga. Fasahama sai ya shiga kuri'a a cikin jirgin ruwa. Bayan an samu matsala, ana tafiya, jirgin ruwa sai ya fara karkata, yana tangal-tangal. Masana da suke cikin jirgin ruwa suka ce lodi ne ma jirgin yau, ga kuma matsala kaza da kaza da kaza da kaza, ko dai a rage fasinja ko kuma a jira ikon Allah kawai. Sai suka ce a rage, ba akwai ka'ida irtikabu a kafi darraini ba, sai aka ce a rage fasinja. Sai aka ce to bai kamata a nuna wani a cikin jirgi a ce wani fada ba, a yi kuri'a wadda in ma kuri'ar ta fada kansa shi ya san kuri'a ce ta fada kan shi. Sai aka yi kuri'a, ana kuri'a sai ta fada kan annabi Yunus alaihi salatu wassalam. To da yake annabi ne mai wa'azi ne, sai aka ga ya kamata a dan mishi kara. Abdullahi dan Abbas ce sai aka ce a sake, ko dai malam zai kubuta ko annabi Yunus zai kubuta. Sai aka sake, ana sake kuri'a ta biyu sai ya sake daukan fadawa ruwa. Abdullahi dan Abbas ce annabi Yunus na daukan kuri'a ta biyu, da ya ga kuri'a ta sake fadawa kansa, sai ya gane matsalar ba bacin jirgin ruwa bane,
wani abu ne tsakanin shi da mahaliccinsa. Yana daga cikin abin da mutanenmu ba su ganewa. Mutum matsaloli za su addabe shi, amma sai dinga nuna a'a yan hasada ne, a'a in menene, a'a akwai fitinar da in ka jangalota dan kama ba zai barka ka zauna lafiya ba. Jama'a mun fahimta? Fasahama fa kana min al-mudhadin. Allah sai ce faltaqama hulhutu. Shikenan annabi Yunus za a yi wani abu sai ya ku bari dan fada. Yana fadawa shikenan sai kifi ya bude bakinsa. Annabi Yunus sai ya fada cikin kifi. Wa huwa mulim, yana abun zargi. Hanyar da ya biyo din ba haka aka ce ya bi ba. Sai Allah ya ce فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin, ba dun annabi Yunus ya samu kansa cikin masu tasbihi komawa zuwa ga Allah, tuba istighfari ba, lalabitha fi batnihi. Allah ya ce wallahi da yayi ta rayuwa a cikin kifin ila yawmi yub'athun, har zuwa ran da za a tada bayi a filin alkiyama. Allah ya ce abinda ya kubutar da annabi Yunus wannan tuba da istighfari da tasbihi da ya rike. Duk matsalan da muke cikin nan in mun koma zuwa ga Allah da mu fita. Shikenan Allah sai ya tilasta makifin ya fito ya amayar da annabi Yunus. Bayan an amayar da annabi Yunus ya fito aka fitar mishi da itaciya na yaqtin. فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. Allah sai ya sa makifin yanayi, ita kuma ba zaman lafiya sai ta haras da annabi Yunus. An kawo mafita, haka ta fito daga cikin ruwan. Fanabadnahu bil ara'i wa huwa sakim, sai ta zo ta amayar da shi akan filin bakin tekun yana marasa lafiya. Allah sai fitar mishi kuma da itaciyar yaqtin, ya ci ya murmure. Allah ya ce mishi to koma wa'azi. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Aw din nan bi ma'ana wa yazidun. Allah ce sai muka aike shi gun waɗannan mutane 100,000. Allah ce sa ma karu akan 100,000. Allah ce wa'azi ne tunda ba a gama ba a koma. Amma wannan tsautsayi da ka samu ka gamu da shi akan hanya, Allah ce wallahi ba dun tuba da tasbihi ba, Allah ce da anan zaka gama rayuwa. Jama'a muna fahimta? Haka Allah ya, haka tsarin shi Allah yake. Haka shi tsarin Allah yake. Wannan addu'ar annabi Yunus din, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce ba wani da zai shiga matsala kowane ne a duniya ya roki Allah da wannan tasbihin kuma bai fita a matsalar ba. Annabi ya ce babu, sai dai in bai tsantsanta tasbihin da addu'ar zuwa ga Allah ba. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Duk abun da ya matse, annabi ya ce wannan addu'an tana bude shi. To wannan ita ce gaskiyar al'amari wajen samun gyara da kyautatawa. Saboda haka Allah ya ce ma annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, ka gargade su min qabli an ya'tiyahum azabun alim, kafin azaba mai radadi ta zo. To zuwantan shine aka tada manzo ya gargade su fa kame. In sun kame za ta koma, in kuma ba su kame ba za ta iso ko ba za ta iso ba? Za ta iso. Waɗannan matsaloli da muke cikin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Shi Allah a tsarinsa, in baka ji tsoronsa ba zai ji tsoronka ne? Ba zai ji tsoronka ba. Idan baka bi Allah ba shi zai dawo ya bi ka ne? Amma duk abin da zai saka a matsala, ya gaya ma abu kaza zai saka a matsala, sai ya gaya ma in ka bi kaza da ka fita. In ka ƙi ka bi hanyar fitan, zai turo mala'iku ne su fidda kai? An gaya maka abin da zai kawo matsalar, kuma an gaya maka hanyar da za ka bi ka fita a matsalar. Hadisin al'imam ibn Majah, hadisin Abdullahi dan Umar, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata nan yana magana da sahabbansa, yace ya ma'asharal muhajirin, ya ku jama'ar muhajirai, khamsun idza butulitum bihinna, yace akwai waɗansu abubuwa guda 5 idan aka jarrabce ku da waɗannan ababa 5,
annabi sai ya ce wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, yace ina neman tsari a gun Allah kar ku riski waɗannan ababa guda biyar. Na farko annabi sai ya ce lam tasharil fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madad fi aslafihim alladhina madaw. Annabi yace lam tasharil fahishatu fi qaumin qattu, alfasha, zinace luwadi, harkar maɗigo ba zai taɓa bayyana a cikin waɗansu mutane ba har a gane waɗannan mutanen 'yan luwaɗi ne, har a gane waɗannan mutanen mazinata ne, a gane waɗannan 'yan maɗigo ne. Lam tasharil fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha, su ma kuma su bayyanar da abun bololo. Annabi ya ce illa fasha fihim at-ta'un, annabi ya ce face annoba ta fantsama akan waɗannan mutanen. Wannan kadai ba dalili akan annabi Muhammad manzon Allah bane sallallahu alaihi wasallam. Illa fasha fihim at-ta'un, face annoba ta fantsama akan waɗannan mutanen. Wal auja'u allati lam takun madad, da kuma cututtukan da ba a yi su a baya ba fi aslafihim alladhina madaw, cikin iyayensu da kakanni waɗanda suka shuɗe. Annabi ya ce in dai za ku yi harkar zina, harkar maɗigo, harkar luwaɗi, in dai za ku shiga alfasha, annabi ya ce za ku gamu da cututtukan da kakanninku ba su san labarinsu ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Alaihi salatu wassalam. Kaga kenan duk abin da al'umma za ta fantsama sai da ya gaya mata hanyar zina akwai matsala kaza, hanyar kaza akwai matsala kaza, hanyar abu kaza akwai matsala kaza. Yace wallam yanqusul mikyala wal mizan, mutane ba za su tauye mudu da skeli ba. Tauye mudu da skeli ya shafi rage lokacin zuwa aiki. Ya kamata ka tafi ofis karfe 8 ka dinga tafiya karfe 8:15. Ya shiga rage lokacin tashi, ya kamata ka tashi karfe 4 sai ka tashi karfe 3:30. Walam yanqusul mikyala wal mizan, mudu da za a auna, kilo da za a dora. Malami da zai je ya koyar a makaranta ya rage lokaci ko kuma ya rage lokacin tashi, duk abin da ya shafi tauye haƙƙin al'umma. Al-Imam Malik ya ce ya shiga cikin tatfif. Walam yanqusul mikyala wal mizan, annabi ya ce ba za su tauye mudu da skeli ba illa ukhizu bisinin, face an jarabce su da fari. Ukhizu bisinin, ruwa ya dauke abinci bai yi ba, annoba, a samu annobar fari, a samu annoba ta lalacewan amfani, a samu yanayi na rashin ruwa. Wa shiddatil mu'una au ma'una, annabi ya ce da kuma tsadar rayuwa. Abinda naira 100 zai saya sai an sa 200 bai sayi wannan abin ba. Annabi ya ce in dai za ku tauye mudu da skeli, annabi ya ce za ku shiga halin tsadar rayuwa. Yanzu musulmi ya san inda matsalarsa take ko bai sani ba? Ya sani. Ya sani. Waɗannan tauye-tauyen mudu da waɗannan alfasha da sauransu, ko arna ne waɗanda suka waye ba su yadda da shi a cikin mu'amalolinsu. Wa shiddatil mu'na, annabi ya ce in dai za ku tauye mudu da skeli za ku gamu da tsadar rayuwa. Wa jauri sultani alaihim, annabi ya ce kuma da su ga zalincin shugaba a kansu. Haka kawai za a dinga haɗa su da azzalumin shugabanni waɗanda ba su da tausayi a kansu. Me ya ja musu? Annabi ya ce tauye mudu da skeli. Ai dai ka san tauye mudu da skelin, ai ba za ka tauye ma gwamna ko minista mudu ba, tunda ka san ba zai auna ba. To in ka tauye ma wadda ka fi ƙarfi, Allah sai sako maka wadda ya fi ƙarfin ka kai ma. Za ka tauye mudu wa komishina ne? Za ka tauye skeli wa shugaban ƙasa ne? To yadda kai ma ka danne waɗansu a kasuwa, wani fa mudu 10 zai auna, a mudu 10 nan sai an cuce shi. Wani nama kilo 1 zai saya, kilo ɗin sai an haince shi. To yadda kuka tasa bayin Allah kuma a gaba da zalunci, to annabi ya ce ku kuma Allah zai sako muku kuma wadda suka fi ƙarfinku, kuma in sun cuce kun sai dai Allah ya isa. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا, Allah ya ce haka nan muke jibantar da sashin azzalumai akan azzalumai. Duk zaluncinka,
da gogewanka a zalunci, in yau ka fara tafiya a zalunci to wani ya kwana a hanya. Dutsiyanka kafin ka fara wani ya yi kwana 3 yana yin wannan abu. Haka ne, duk rashin arzikinka, duk rashin imaninka, duk rashin arzikinka, in yau ka fara to wani wallahi tun shekaran da ya wuce shi ya fara. Saboda ka dutsiyanka akwai wani a gabanka. Allah ce to kai ma sai mu dora wani azzalumin a kanka. Saboda ka duk waɗannan fitintunu, waɗannan matsaloli, mu ne matsalolin kanmu da kanmu, mu ne kuma damu gyara. Mun sha karanta kisar banu Isra'il da abin da ya same su, da yadda suka tuba suka gyara, da kuma yadda suka samu sauki. Shi ba fa laifi ba, ba fa laifi ba abin Allah, ba fa laifi ba, a yi laifin ba kwa wa'azi da faɗa kar a yi, Allah ba zai bar ku ba. Ba fa ku yi laifin ba, kawai ga waɗansu suna yi, ku ja bakinku ku yi shiru, wallahi Allah ba zai bar ku ba. Balle kuma a ce kun tsunduma cikin wannan abu. Ba laifi ba, a'a mai laifin na yi, ku ja baki ku yi shiru, ba kwa umarni da alkhairi, ba kwa hani da mummunan aiki, Allah ba zai bar ku ba. In masifar ta zo duka da a game kowa da kowa. To Allah ya ce ka gaya wa mutanenka, ka ja kunnensu su gyara min qabli an ya'tiyahum azabun alim, kafin azaba mai radadi ta zo musu. Ta zo ko ba ta zo ba? Ta zo. Duk yadda annabi Nuhu zai yi atakin wannan abun da suke yin, sun fi karfinsa. Ƙarshe dole sai da ya bada waje, kawai sai ga kuma abin ya zo. Lokacin da abin ya zo kuma sai gashi suna kwalala suna neman ɗauki, kuma lokaci ya kure. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce, قال يا قوم إني لكم نذير مبين. Allah ya ce ma annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, an anzir qaumaka, ka gargadi mutanenka. To yanzu ga annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya siffanta da umarnin da Allah ya bashi. Kala ya qaumi, sai ya ce ya ku mutane na, inni lakum nadhirun mubin, ni gare ku mai gargadi ne, mai kuma bayyanar da gargadi na. Zan muku bayani akan hukuncin Allah daki-daki a bayyane yadda da ku gane. Wannan shine ka'ida da Allah ya aje domin kiran mutane zuwa ga Allah, a isar musu da saƙon, isasshen saƙo. Domin tunda yanke hanzari ne ga duk wanda yake saba ma Allah, a yi mishi bayani, domin gobe kiyama za a tambaye shi, an maka bayani ya ce an mishi. To kaga akwai bukatar a fasa mishi kwai ya ga komai da komai, saboda ya zama hanzari, an yanke mai hanzari. Ai mun fahimta ko? Shi yasa zaka ji alkur'ani Allah na kiran shi albayan. Hadha bayanun linnas litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, don kama mutane bayani filla filla na abin da aka saukar musu. Wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi, أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم. Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin, ba mu taɓa tura wani manzo daga cikin manzanni ba, illa bilisani qaumihi, Allah ce face da harshen mutanensa. Wato mukan tada manzon ne irin yaren mutanen, harshen su irin harshensa. Suna jin me yake fada, yana jin me suke fada. Kamar wanda ya ce Allah, to me yasa kai haka? Ya ce liyubayyina lahum, don ya musu bayanin da da su gane, don ya musu bayani yadda da su gane. Saboda haka idan Allah ya tada manzo zuwa wata alƙarya, to sai ya tada manzon da harshen mutanen, saboda kar wani ya ce shi bayanin da aka yi bai gane ba, shi yasa bai bi ba. Za a yi gamsasshen bayani wadda ko ranar alkiyama aka tambaye shi da kansa zai ce an mun bayani. Jama'a muna fahimta? To sai annabi Nuhu ya ce, inni lakum nadhirun mubin, ni mai gargadi ne, mai bayyanar da gargadi na daki-daki. Wannan shine abinda Allah ya yi umarni ma dukkan manzanni. Wa ma alaina illal balagul mubin, ba abin da ke kanmu na wajibi, hakkin da ke kanmu shine mu isar da saƙon Allah, mu fayyace shi, mu yi bayani dalla-dalla. Wa ma alar rasuli illal balagul mubin,
Allah ce ba abin da ke kan wani manzo daga cikin manzannin Allah sai ya isar da saƙon Allah yayi bayanin saƙon dalla-dalla. To ga annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya tashi a cikin mutanensa yana ce musu inni lakum nadhirun mubin, ni mai gargadi ne mai bayyanar da gargadi na filla-filla zuwa gare ku. To sai ya ce musu abu na farko da annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya kirayi mutanensa a kan shi shine ani ibudullah, ku bauta ma Allah, ku kadaita Allah da bauta. A saƙo da Allah ke aiko manzanni da shi dukansu, saƙo na farko da ake isarwa al'umma shine kadaita Allah da bauta. Kowace da'awa, kowane karantaswa, abu na farko da ke kan wadda ke da'awa shine kiran mutane zuwa ga kadaita Allah da bauta. Mafi girman haƙƙi da Allah ya ɗora akan ɗan adam shine kadaita Allah da bauta. Abu na farko, dalilin da yasa Allah ya halicci ɗan adam shine don ya kadaita shi da bauta. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ba mu halicci aljanu da mutane ba, Allah ya ce sai don su kadaita mu da bauta. Manufar halittar mu shine don mu kadaita Allah da bauta. Saboda haka duk karatun da aka zo za a karanta ma, karatu na farko da Allah ya bada izini a fara gaya maka shine dalilin da yasa ya halicce ka don ka kadaita shi da bauta, sannan kuma a nuna maka yayi da ka kadaita shi da bauta. Wannan shine karatu na farko a musulunci. Dukkan manzannin nan inda za ka yi ta bibiyansu, irin suratul a'raf, irin suratul yunus, irin suratul shu'ara, za ka ga duk manzon da ya zo saƙon da yake fara isarwa shine kadaita Allah da bauta. wa ila adin akahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun wa ila thamud akahum salihah qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Duk manzon da yazo jawabin farko da yake ma al'ummarsa shine ku kadaita Allah da bauta. Wannan shine mafi girman abun da in kaci to insha Allah duk sauran matsalolin za su zo da sauki. In baka ci wannan ba baka ci komai ba. Wata ran annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake tambayan Mu'az, atadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Yace mishi, Mu'az, ka san haƙƙin Allah akan bayi? Shin ka san haƙƙin bayi akan Allah wadda Allah ya ba su wannan haƙƙin? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Yace Allah da manzonsa su ne mafiya sani. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, haqqullahi alal ibad, haƙƙin Allah akan bayi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Su bauta ma Allah, kar su yi tarayya da Allah da komai. In mutum ya kadaita Allah da bauta, to al'amari zai zo mishi da sauki. Idan aka samu tarayya da Allah a cikin bautarsa, to ba wani abu da zai kiyaye abun ya amfane shi a gaban Allah. Saboda haka duk annabin da ya zo, abu na farko da yake kiran mutanensa zuwa gare shi shine kadaita Allah da bauta. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Allah yace walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Allah yace hakika mun aika manzo cikin kowace al'umma. Idan manzon yaje yakan ce ani ibudullah, ku bautawa Allah, wajtanibut tagut, ku nisanci dagutai, duk abinda za a bauta koma bayan Allah sai ya ce musu ku nisanci shi. Mafi girman hakki da yake kan ɗan adam shine hakkin ubangijinsa. Mafi girman hakkin ubangiji akan ɗan adam shine ka kaɗaita Allah da bauta. Allah ya halicce ka ne don ka bauta mishi. Kaga bai kamata kuma ka zo ka bauta musu da shi da wani ba.
dalilin da yasa ya halice ka, wadda zaka hada Allah da shi din shi ai bai halice ka ba, kuma ba shi yake azurta ka ba shi yake baka ci ko sha a rayuwa ba, duka Allah shi ya hore maka wannan. Shi yasa a suratul baqara yake cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Allah madaukakin sarki yace ya ayyuhan nasu ya ku mutane ubudu rabbakumul ladhi khalaqakum. Allah yace ku bauta ma ubangijinku, sai yace wanda ya halice ku, don a nuna maka duk wanda ba shi yayi ka ba bai cancanta a bauta mishi ba. Yadda ka gankan nan da idan dunanka biyu da kunnuwanka biyu da hancinka da harshenka, haka mamanka ma ta ganka. Allah ya ce ku bauta ma ubangijinku, sai ya ce allazi khalaqakum, wadda ya halice ku, don karka bauta ma wani ba Allah ba, domin duk wadda kaga ya cancanta ka bauta mishin ya halice ka ne? Bai halice ka ba. Allah ce to ka bauta ma wadda ya halice ka. Wallazina min qablikum, ya halicci al'ummomi waɗanda suka gabace ku, ya halicci iyayenku da kakanninku. La'allakum tattaqun, Allah ce in kun yi bautan za ku zama masu tsoron Allah, za ku zama masu kiyaye dokokin Allah. Kadaita Allah da bauta dalili ne mai karfi da ke mai da mutum ya zama mai tsoron Allah. Idan mutum bai iya kiyaye bauta ma Allah da kadaita Allah da bauta ba, yana da wahala kuma ya iya zama mai tsoron Allah. Domin wadda zai bauta ma Allah ya iya kadaita Allah da bauta, to sai ya san Allah. Idan bai san Allah ba zai iya kadaita Allah da bauta ba. To in kuma ya san Allah, to dole zan mai tsoron Allah. Shi yasa yanzu ai ka gani anan ani ibudullah sai ce wattaquhu, sai takawa ta biyo baya. Can ma ayan da arran ma ya karanta na annabi hudu, ubudullaha malakum min ilahin ghairuhu, sai ce afala tattaqun. Sanin Allah shi ke sa mutum ya zama mai tsoron Allah. In kuma ka san Allah da ka kadaita Allah da bauta, duk wanda zaka bauta mishi ba Allah ba, idan ka sa shi a ma'aunai na allantaka da ka ga bai dace ka bauta mishi ba. Allazi khalaqakum, wanda ya halice ku, sai ce wallazina min qablikum, ya halici waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, sai ce allazi ja'ala lakumul arda firashan, wannan ubangijinku da ya shimfida muku ƙasa shimfidadda. Akwai wani wanda ya shimfida ƙasa? Allah ne ya shimfida. To kaga in an ce ka bauta ma wanda ya shimfida ƙasa, duk wanda zaka bauta mishi ba Allah ba, shi ma ya samu ƙasar a shimfide. Kaga kenan bai dace a bauta mishi ba. Was samaa bina'an, wanda yayi wannan ginin saman, yayi rumfa a sama. Allah ce ka bauta mishi. Akwai wanda zai ce shi yayi sama? Wa anzala minas sama'i ma'an, wadda ke saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, wadda da wannan ruwan yake fitar muku da dangin 'ya'yan itatuwa don ya zama abinci da arziki gare ku. Akwai wadda yake haka bayan Allah? To Allah sai ya faɗi waɗansu sifofi, ya ce ku bauta ma ubangijinku, in ma baka san waye ba, sai ce wadda ya halicce ka, ya halicci iyayenka da kakanninka, wadda ya shimfiɗa ƙasa, wadda ya yi sama, wadda yake saukar da ruwan sama, wadda yake fitar da abinci daga ƙasa. Wani ne yake fitarwa bayan Allah? Yanzu za ka je ka samu wani a ƙauyensu, a inda yake ƙauyen ko mota ma ba ta shiga, kuma suna noma suna cin abinci. Ya nuna cewa ba gwamnati ne take fitar da abinci ba, ya nuna cewa ba wani kamfani ne yake fitar da abinci daga ƙasa ba.
Allah ce to ka bauta ma wannan ubangijin, sai yayi togaciya yace fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, karfa ku sanya ma Allah kishiyoyi, ku bauta ma Allah tare da wasu bayan kun san Allah shi kadai ya halicce ku. Allah yace kar ku yi haka, ku kadaita shi da bauta, kar ku sanya mai kishiya. To matsalar mu har yanzu ibadar ma da yawa mutanenmu ba su sani ba. Wani ya ɗauki ibada shine yin sallah ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi tasbihi, shi kenan. Waɗannan ibadan akwai al'ibadatul badaniya, ibadan da shi da gangan jiki ake, su ne irin sallah, su ne irin aikin haji, su ne irin jihadi fi sabilillah. Akwai al'ibadat al-lisaniya waɗanda su da harshe ake yin su, irin tasbihi, irin karatun alkur'ani, yabo da jinjina ma Allah. Akwai al'ibada ita kuma al'ibada alkalbiya, al'ibadatul kalbiya, akwai ibadodi na zuciya. Tawakkali ibada ne, ka sakankance ka ji mai kare ka mai tsare ka Allah ne. Banda Allah ba wanda yake da wannan ikon. Za a yi taro na manyan ƙasa, manyan jami'an tsaron ƙasa, sai a kira liman a ce yayi addu'a Allah ya sa a yi taro lafiya, a tashi lafiya. Ai ka san wayon kowa ya kare. In an gama kuma a ce yayi addu'a Allah ya mai da kowa gida lafiya. Duk wani isasshe kuma a ƙasan yana wajen. Wannan ya nuna maka cewa ashe Allah shine komai. Al'igafa, al'inaba, gudumawa da tallafi da ɗauki, duka wannan nau'i ne na ibada. Al-muhabba, al-hub, wal-kauf, wal-raja, al-rahaba, al-ragaba, duk wannan nau'i ne na ibada. Duk wadda ka juyar da wani daga cikinsu zuwa ga wani Allah, to ka yi asara. Duk lokacin da ka juyar da wani nau'i na bauta, to kusan waɗannan nau'ukan bauta na zuciya da yawan mutane musu ba su ɗauke su ma ibada ba ne, ba su ɗauke su ma ibada ba ne. ƙarfinsu kuma a wajen ibada, ƙarfinsu a wajen ibada kusan yana gaba da duk sauran ibadodi da ake yi da gaɓoɓi, domin su sallama wa Allah ne, allantar da Allah ne. Za ka samu wadda bai tsare ibadu na zuciya ba amma ya tsare na gaba, amma duk wadda ya tsare na zuciya za ka samu sai ya tsare na gaba. To sai ka samu mutum yana sallah amma ya juyar da tawakkalinsa, tsoronsa, neman gudumawa da ɗauki duka ga wani Allah. Kaga an yi ba a yi ba. To da wannan da yawa in bid'a suka batar da bayin Allah. Annabi sai ce wa idhasta anta fasta'in billah. In zaka nemi taimako sai ce to ai kai ma ai kana zuwa ai wajen ai makwabcinka ka ce ai taimake ni da kaza. To tunda kai ma ai kana neman taimako, a'a wani dan rage mini hanya, to kai ma ai ka nemi taimako a wajen wani Allah. Wannan taimakon ake nufi? Wannan taimakon ake nufi? Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana akai. Duk ayoyin da Allah ke cewa ku taimaka, ai Allah ya shar'anta taimakekeniya. So wannan taimakon ake nufin karka nemi taimako a wajen wani sai Allah? To saboda waccar mummunar aƙidar batar da mutanen sai a zo a shigo da wannan, to kaga wanda bai karatu kuma sai dauka ai duk abu ɗaya ne. Annabi ya ce innal mas'ala la tahillu illa li ahadi thalathin. Mutum ya je ya yi roƙo, annabi ya ce baya halatta sai wa ɗayan mutane ukun da ya fada cikin matsala.
jama'a mun fahimta ashe annabi ya halatta akwai yanayin da za a je a yi roƙo ashe kenan ba wannan roƙon ake nufi iza sa'alta fas'alillaha wa idza sta'anta fasta'in billah ba akwai abin da nake da iko kake da iko wannan Allah ya sanya shi karkashin ikon mu wannan an ba mu dama mu yi mu'amala akai akwai kuma hurumin da na Allah ne shi kaɗansa akwai wadda ya isa ya baka aljanna hurumi ne na Allah haihuwa sha'ani ne na Allah arziki sha'ani ne na Allah kame arzikin sha'ani ne na Allah yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir to duk abinda zaka nema cikin waɗannan nau'uka na bauta hakki ne na Allah shi kaɗansa saboda haka sai ka samu mutum na sallah yana azumin watan ramadana har ma yana ciyarwa a watan ramadanan a wani gefe kuma sai ka samu yana shirka da Allah ya juyar da wani nau'i na bautan zuciya zuwa ga wani Allah ga hadisin Abu Waqidil Laisi yace lokacin muna sabbin musulunta za mu tafi Hunaini sai muka zo muka samu mushrikai suna da wata bishiyar magariya waɗanda suke rataye makamansu a jikin magariyar don neman tabarruki da sa'a saboda haka wannan bishiyan kamar wata bishiya ce ta ɗaukan sa'a da albarka sai su zo su makalkale makamansu takubbansu da kayan faɗansu a jikin bishiyar aƙidarsu ita ce duk makamin da aka rataye a jikin bishiyar to makamin ya samu albarka makamin inda a yi fada da shi za a samu sa'a ya ce mun zo da mu wuce da annabi sallallahu alaihi wasallam da muka gansu mu ma sai muka ce ya ce a lokacin ba mu ji marabinmu da kafirci ba ya rasulallah ij'alna zata anwatin kama lahum zatu anwatin sai muka ce mu ma ka sanya mana wani waje ko wata bishiya da za mu dinga ɗiban albarka da sa'a kamar yadda waɗannan mushrikan suke ɗiban sa'a a wannan bishiyan annabi sai ce Allahu akbar innaha sunan annabi sai ce wallazi nafsi biyadihi qultum kama qalat banu isra'ila li Musa ij'alna ilahan kama lahum aliha annabi yace na rantse da wadda raina ke hannunsa kun faɗi magana kal da kal da irin abun da banu isra'ila suka gaya ma annabi Musa suka ce mu ma ka sanya mana wani gunki wani abin bauta muna bauta ma Allah shi ma muna bauta mishi annabi ya ce kuma abin da kuka faɗa irin nasu ne kaga mutanen annabi Musa gunki suka nuna suka ce su ma a sa musu gunki su kuma waɗannan bishiya suka nuna suka ce a sa musu su dinga ɗiban tabarruki annabi ya ce abinda kuka faɗa da abinda banu isra'ila suka faɗa abu ɗaya kuka faɗa saboda wancan gunkin gunki ne bishiyar ma yanzu kun mai da ita gunki ba wadda ya isa ya sa maka albarka in ba Allah ba wadda ya isa ya baka sa'a in ba Allah ba wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim jama'a muna fahimta saboda haka ba yadda za a yi mutum ya samu tsayuwa akan turba har sai ya tsare ya kiyaye kadaita Allah da bauta ka dinga lura da dukkan janibin bangarorin ibadodi da Allah subhanahu wata'ala ya kadaita da su shi ake kadaitawa da su ka kadaita Allah da shi shi yasa da ka ga mutum har masallaci ya gina ya sa kafet ya yi fenti amma yana da bokansa wancan bokan abinda yake yi ba huruminsa ba ne kafirci yake yi me yasa saboda matsayi na Allah boka yake dauka zai iya kuma ba zai iya ba ba zai iya ba duka ji an cewa ne a mu muka yi aiki ya samu kujera kaza mu muka yi aiki jarinsa ya zauna mu muka yi aiki mala dalai duk ƙarya ne Allah ne kawai ya ajiye maka jarinka alhaji ofis ɗinka ubangiji ne ya nufe ka da wannan ofis
kuma ka yarda ka gamsu. Idan akwai wani da zai yi maka wani aiki da za ka ci wata kujera, me yasa bai yi wa 'ya'yansa sun samu wannan kujeran ba? Yayi za a yi maka aiki jarin ka ya zauna ka zo kana bashi 100,000 200,000 maimakon yayi wa ɗansa kawai jarin ya dawo gidansu? Ba gaskiya bane. Duk abin da kake da shi, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Allah ya ce duk abin da ke tattare da ku na ni'ima, Allah ya ce daga waje na abin ya zo. Jama'a muna ji ko? Duk abin da yake tattare da ku na ni'ima, Allah ya ce daga waje na abin ya zo. Sai ka ga babban birni, sai ka samu manyan masu kuɗin birnin duka ba ma 'yan garin ba ne. Yanzu 'yan garin suna da hanyar da za su yi arziki, za su bar baki su zo su yi musu arziki a garinsu. Abun ne ya fi ƙarfinsu. Allah ne ke yi. Daga lokacin da ka fahimci waye ubangijinka, to shi kenan kuma an bar baka tsoro da irin waɗannan ababen shirmen. Idan aka ce wani yana da malamin da za su mishi addu'a ya ci kujera, to su mishi aikin mana kawai, kar wani ɗan takara ya fito. Ai ɗan takara in ya fito ko kun ka da shi da ya baku wahala. Ai aikin kawai ai kai kaɗai ka fito. Amma inda har wani ya fito aka yi kare jini biri jini, ai malaman ka ba su yi aiki ba. Tunda ko ba komai shi wannan ɗan takarar da ya fito ɗin, ai ya baku wahala. Kun kashe kuɗi a kansa, kun shiga lungu da saƙo a kan shi, to su yi aiki man kawai karka fito. Ƙarya ne. Allah ne ke ba da mulki. Allah ne da kansa ya ce ni nake ba da mulki. In ka ganka da mulki, Allah ne ya baka. Duk waɗannan sabubba da ake riko da su ba su da ta'asirin su ba da mulki. Kai kuma ka san akwai waɗanda suke da kuɗi da dama su yi mulkin, har yau kuma ba su yi mulkin ba, saboda Allah bai nufe su da mulkin ba. Ka fahimci waye ubangijinka, sai ka samu dama na kadaita shi da bauta. Me yasa? Saboda ka san shine gatanka. Zaka kadaita shi da bauta ba ha'inci, don ka san shine gatanka. Rayuwarka ba wani wanda yake da hannu akai. Jama'a mun fahimta? Sai ya ce musu ani ibudullah, ku bauta ma Allah. Jama'a, maganan kadaita Allah da bauta, shine mafi girman al'amari a rayuwar musulmi. Maganan kadaita Allah da bauta shine mafi girman al'amari a rayuwar musulmi. Kar ka yi wasa da ibadodinka. Ibada da za ka yi ta ko da dukiya ce, akwai ibadodin da dukiya ake yin su, ka yi don Allah. Ka kadaita Allah da infaƙinka, ka kadaita Allah da zakkanka, ka kadaita Allah da sadakokinka. Kar ka yi su don riya, don neman wani abu na rayuwar duniya, sai ya zama kayi ma Allah tarayya. Ibadodi da za ka yi da harshenka, karatun alkur'ani ne, ka kadaita Allah da shi. Kar ka yi don ka burge, kar ka yi don neman wani abu na rayuwar duniya da shi. Ibadodinka da za ka yi na gaɓoɓinka, ka yi su don Allah. Jama'a, idan mutum ya kadaita Allah da bauta, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wa haqqul ibadi ala Allah Allah yu'adhiba man la yushrik bihi shay'a. Shi kuma zai maka afuwa in ka kadaita shi da bauta, shi kuma zai maka afuwa. Karka yadda wani akan neman abin duniya ya yaudare ka, ya shigar da kai wata kungiya ta tsafe-tsafe, wani kungiya don neman abin duniya, don kaza zaka zo kai biyu, babu duniyan babu lahira. Karka yadda ka shiga harka na shirka da Allah, ka tsantsanta bauta zuwa ga Allah. Allah sai ya ce wattaquhu, kuma ku ji tsoron Allah. Kaga ashe kenan kadaita Allah da bauta shi ke ba da dama mutum ya zama mai tsoron Allah. Ani ibudullah, ku bauta ba Allah, wattaquhu, ku ji tsoron Allah, ma'ana ku kiyaye dokokin Allah. Abinda Allah ya ce ku yi, abinda Allah ya ce ku bari. Attaqwa shine ka yi tafiya, ka yi aiki, ka tsaya a matsayar da za ka kare kanka daga azabar Allah. Duk abin da ka san zai yi sanadiyar shiganka wuta, ka kiyaye abu. Ihfazillah ya faska, ka kiyaye Allah, Allah sai ya kiyaye ka.
mafi girman abinda mutum zai rike na makami domin tsira shine takawa, tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Inna akramakum indallahi atqakum. Mafi karamci da daraja a cikin ku tsoron Allah. Malabilai tsoron Allah, kana bauta ma Allah kana tsoron Allah. Karka dinga rayuwa a masallaci, a cikin mutane, a anguwa, tsab komi ikilasi tsoron Allah in ka koma ge babu tsoron Allah. Shi Allah da aka ce ka ji tsoron sa, shi yana kallon ka a duk halin da kake ciki. Ka zan mai tsoron Allah a fili, ka zan mai tsoron Allah a bayyana. Wata zawwadu, Allah ya ce fa inna khairaz zadi taqwa, ku yi guziri. Allah ce mafi girman guziri shine tsoron Allah. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم Allah ya ce walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, mun yi wasiya ma al'ummomin da suka shuɗe kafin ku. Allah ya ce da ku al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam anittaqullah. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah ba shine ayi wa'azi kai kuka ba. Tsoron Allah shine ka bi dokokin Allah. Kuka sai ya zama maka riba saboda girmama Allah da kaunar Allah, saboda girmama Allah da dokokin Allah. Amma an yi wa'azi jikinka ya mutu, an yi wa'azi kayi kuka, an yi karatu kayi kuka, an jima ka koma ka je ka bi wata da maganan zina. Kana tsoron Allah? Ka ce kana tsoron Allah, an yi wa'azi kayi kuka, an jima ka je ofis an yi badakala da kai. Ka ce kana tsoron Allah, an shiga harkokin tsafe-tsafe da bidiyoyi da miyagun ayyuka da kai. Tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Allah ya ce kar ka yi abu kaza, ka tuna ranar haduwanka da shi sai ka bar wannan abu. Wannan ya nuna kana tsoron Allah ko baka yi kuka ba. Ya ce ka bar kaza ka bari, ka tuna wadda ya hana ka wannan abun shi ya yi ka, yana ƙaunar ka, yana son ka. Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Allah ya ce ina da tsananin so da ƙauna da tausayin mutane. Ba zai hana ka abu ba sai don zai cutar da kai, ba zai umurce ka da wani abu ba sai don yana son ka. Sai ka tuna fa ubangiji ne ya ce na yi kaza ko kar na bar kaza sai ka bari. To wannan ya tabbata kana tsoron Allah. Ka tuna Allahnka ka yi kuka, ka tuna ayoyin Allah ka yi kuka, ka yi tadabburi cikin ayoyin Allah ka yi kuka. Wannan zai zama maka kariya daga wuta ranar alkiyama. Amma an yi wa'azi jikinka ya mutu, amma baka tashi ko baki bar abinda kike kai na sabon Allah, na kin bin Allah, kin bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, to nan kuma ka cutar da kanka. Ani ibudullaha wattaquhu wa ati'un, yace ku bauta ma Allah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, wa ati'un ne kuma ku bi ni, inji annabi Nuhu. Kuma biyayya. Ko iyaye ba bauta musu ake ba, biyayya ake musu. Allah kadai ake bauta. Idan kuka bauta ma Allah, kuka ji tsoron Allah, to shi kuma manzo sai ku yi mishi biyayya. Wa ma atakumur rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ce wa ma atakumur rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yazo muku da shi ku rike, abinda ya hane ku ku hanu. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Allah ce duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi Allah. To idan kuka bauta ma Allah da shari'ar da manzanninku suka zo da shi, kuka zama masu tsoron Allah, to manzannin kuma ku yi musu biyayya. Inda suka ce muku kar ku yi abu kaza, to kar ku yi. Saboda kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ma al'ummarsa da yaya ake aure. Kai turran da ka ga matar da zaka aura, me da kai, yaya da kai, yayi bayani. Yaya ake neman, gunwa za a je a nema, yaya za a ganta, in an je ganintan yaya za a yi, yaya za a ɗaura auren, in an zo yaya za a yi siga, ya koyar. Yaya da a ɗauki amarya a kai ta gidanta, annabi ya koyar. In an je meye hakkokinka, ya koyar, meye hakkokinta, ya koyar. Ya zo da bayani ko bai zo ba? To karka ɗauki naka na son zuciyarka a ce shi da ka yi.
ka yi na annabi Muhammad. To Allah ya samu dace. Jama'a sai mu kwana anan, sai gobe sai mu zo mu dora insha Allah. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.